A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masoyan halitta, barkanmu da wannan lokaci. Ina fatan kowa ya tashi lafiya. Ya aiki, ya harkoki, ya jama'a. Ai mana hakuri, ai mana afuwa sakamakon jinkiri da aka yi na dan dogon lokaci da bamu dora karatu ba. To ai ta mana afuwa dai sakamakon mu din mun kasance masu laifi ne, ga rauni ga wasu abubuwan da wani lokacin dai. To a dai hakuri kawai kada ai tunzo ne. Insha Allah za mu ci gaba da littafin Ahlari daga inda muka tsaya. Wancan kada mun tsaya a nan ne wa shuruɗut tawbata. To yanzu insha Allah za mu tashi a tambaya ta gaba. Bismillahir rahmanir rahim. Su'al, tambaya: mata ya turkul ma'asiyata. Yaushe ne mutum zai bar yin sabo? Jawab, amsa. Nan tambaya ake yi, in kana yin sabo yaushe ne lokacin bari, yaushe ne ake barin sabo? Jawab, amsa. Wa yajibu alaihi, ya wajaba a gare shi mai yin sabon nan an yi turkal ma'asiyata, da ya daina yin sabon nan fi sa'atiha, a lokacin da yake yin sabon. Sabo bai da lokacin dainawa in kana mutalabbisan biha, in ya kasance yana aikata ta a lokacin. A lokacin da kake yin sabo, a lokacin da ka gane cewa wannan sabo ne, to a daidai lokacin zaka daina ta wajibi. In ka ƙara gwargwadon ƙwayan zarra na saban nan, to ka yi izgili saboda ka san laifi ne, ka aikata laifi kuma manzo Allah ya ce azaba ta tabbata ga wanda ya sani bai aiki da shi ba. Saboda haka daga lokacin da ka gane abu kaza ba daidai kake ba, to a daidai lokacin dolen ka, wajibin ka, ba maganan wai a barin ƙaraka ko kuma nan da kwana kaza zan tuba, ko kuma ai lokaci kaza zan tuba, ko kuma ai ba yanzu zan mutu ba. A'a, mutuwa tana kowane lokaci, kowace sa'a zaka yi mutuwa, da ciwo ko ba ciwo. To ai lahiya na lau, ai hawa yaushe ma har ne ce har na mutu. A'a, ko babu ciwo akan yanke jiki haka kawai lafiya lau a fada mutu. Saboda haka ko da yaushe kana iya mutuwa, ko da yaushe kana tattare da Allah, kana tare da Allah, ko da yaushe na yi daukar ranka. Saboda haka a lokacin da ka gane cewa abu kaza da kake ba daidai bane, to a lokacin dole zaka bar shi. Allah ya samu dace, Allah ya samu cika da imani, Allah ya ƙara wa annabi daraja, da Allah ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Nagode.